To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Magoya bayan jagoran 'yan adawa a Pakistan Imran Khan sun ce 'yan sanda a birnin Lahore sun yi amfani da kulake da kuma mesar ruwa domin tarwatsa magoya bayan jam'iyyarsa waɗanda ke yunkurin gudanar da wata zanga-zanga. Wasu hotuna da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda gwamman maza da mata suke hallara a birnin. Wasu kuma jami'an tsaro sun kama su bisa laifin karya doka. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sabuwar dokar ba da mafaka a Birtaniya wani abin damuwa ne matuƙa, kuma za ta shafi har ma waɗanda ke da hujjoji na samun mafakar a ƙasar. Sabuwar dokar dai za ta haramta wa duk wani da ya zo ƙasar taɓa rauniyar hanya neman mafaka a Birtaniya. Matakin dai wani yunkuri ne na gwamnatin ƙasar don taƙaita adadin 'yanci ranar da ke tsallaka mashigin ruwan Ingila. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce wata doka da aka bullo da ita a bara a Saudiya domin kawar da bambancin da ake nuna wa mata